Jama'a na san jama'a da an kwanaki ba a ji rahoto akan Gaza ba. Me ake ciki tun daga lokacin da bayan an yi ceasefire dai sun kai wani hari mai muni da suka kashe sama da mutum 100 a rana ɗaya. To suna dai ci gaba da kisan amma ba mai yawa ba. Ɗazuma na ga sun kashe yara 2 a West Bank. Suna ɗan ci gaba da kai harin amma ba mai tsanani irin na da ba. Nan ma wani ɓangare ne da aka ga motocin nasu suna shiga tsohon garin Askar na wannan wani guri ne na 'yan gudun hijira a Nablus, garin Nablus. Ana aka ga motocin sojojin na shiga. Abin da ke faruwa shine na ɗaya kwarai da gaske kamar yadda muka sani mun san daman wannan season fire ba komai bane face makirci. Abu na biyu kuma daman Isra'ila bata taɓa riƙe alƙawarin tsaida wuta ba. Kamar yadda na faɗa za ta ci gaba da ɗan kai hari sai dai zai sauƙi ba zai zama da yawa ana kuka ba kuma za a samu abinci. To shine sauƙin da aka samu. Ba shine kuma yake nufi abu ya tsaya ba, a'a suna nan suna shirye-shirye. Ɗazuma na ga rahoto Amerika za ta turo soja sama da 1000 da za su shiga nan Gaza. Suna nan suna shirye-shiryen haɗakon sojoji daga ko'ina. Ma'ana yadda wancan karan suka yi haramin yin kwaf ɗaya na mamaya na ƙarshe ba su samu nasara ba, aka yi sulhu dole. Dakta ya faɗa a nazarin siyasar duniya na 24. To yanzu ma haka suna nan suna wannan shirye-shiryen na su ƙara ƙarfin sojojinsu a Gaza da wanda suka ƙare a shiga tunnel da makamantansu a dai shigo akan 'yan Hamas ɗin. Wanda kuma abu na biyu mun san makamai sun musu karanci amma yanzu suna nan akwai ina jin za a gana tsakanin Trump zai ƙara zuwa Saudiya kwarai da gaske a kashe na biyu. To ana nan ana shirye-shiryen Larabawa su ƙara fitar da wani kuɗin, wancan sun tafi a banza an cinye an ƙarar. Ya ƙare a jinin 'yan uwan musulmai, to za su ƙara fitar da wani. Sannan kuma ga matsalolin Amerika nan da suka ɗan kunno musu. Suna ɗan daidaita su to za a yi sabon zubi ne. To amma in Allah ya da kamar yadda mun san za su yi zubin dukan ƙarshe ne, to in Allah da mu ma'anan za a yi musu duka na ƙarshe ne bijahi sayyidul wara. Me faruwar za ta faru bijahi sayyidul wara, za mu yi nasara. Wannan zai zama sanadiyar tafiyar su har abada ne bijahi sayyidul wara. Daga lokacin da suka dawo to kuma daga lokacin mun san tafiyar su ce ta zo ta gaba ɗaya. A daidai lokacin da Iran ita ma kar ku ji shiru ba fa kyalewa suka yi, ba kyale Iran suka yi ba, a'a. Ba bayanan sirri da suke samu ne kullum na Iran yana ba su tsoro. Kullum duk wata hanyar su na shiga Iran ƙara ƙaranci yake musu. Dan na ji shekaran jiya ma Iran ta ƙara gane wani layi mai ƙarfi na haɗakar wannan security tsakanin Amerika da Isra'ila. Wata hanya mai ƙarfi da suke harka da ita ta datse ta. To duk wata hanya da za su samu bayanan sirri kai wa Iran ɗin yanayi musu ƙaranci. Ita kuma Iran sun gwada kai mata hali direct ta sama ya ƙiwa. Ba kamar irin ƙasar da za a ce kawai a lauta ya faɗa ba ne, a'a da a ce irin wannan ƙasar ce da tuni sai dai a ce an taɓa wata ƙasa Iran. Sunanta ma da sai sun cire daga doron ƙasa. To hanyar dole sai sun yi aiki da cikin gida. Tun da ban manta ba a rahoto dakta ya kawo rahoton da jirage na leƙen asiri da suka yi ƙoƙarin kai hari wurin 700 da wani abu. Duka suna koma sun kasa. To shi yasa ake ta neman hanyar ta cikin gidan ta ƙiwa. Ma'ana dai a ci gaba da addu'a, a ci gaba. Allah ya bamu nasara da sa'a, Allah ka samu kore su daga Afirka mu ma. Shi yasa yanzu da nan ya ɗan lafa to shine ake nema a fafare mu ma nan Afirka. Da a samu inda za a samu dukiya. Can Larabawa su kawo a ɗan fara, an fara kuma lokacin mu kuma a mai Afirka a samu ƙarfin arziki da ma'adanai da za a tafi aje a ta lugudan kashe mutane da su a duniya. To Allah ya mana maganin su. Maganar gaskiya a tattalin arzikin su ne yana yin ƙasa fiye da tunanin mutane. Wannan jinkirtawa ba na Allah da Annabi bane sam. Ta wahala ce. Jama'a kun ga abin da muke gaya muku ko? Homeland Security ta kusa da Trump suna magana akan cewa akan nan kusa za su kashe duk waɗannan 'yan ƙwayar 'yan ta'addar da suke cikin Venezuela gurin Maduro. To me yake nuna maka shine maganar da muke nuna muku, su za su kirkiri 'yan ta'addan kuma su za su ce sun je kashewa. Daman an ajiye su ne don a samu hanyar da ƙarshen abin a ce an zo a yaƙe su.
su ma shine dalili su suka kai mai yan drugs din. Ba zan manta ba akwai lokacin da suka sauke yaki shiga su shiga ma daga garin yaki, to ashe da mu an dura mai wasu a cikin kasar. To yanzu kuma ake cewa an fake su za a zo yaƙa, ba laifin tsaye ba abin da yayi. Bambancin wannan Marcos Maduro shine shi bai ansa akan cewa ya dama akwai 'yan ta'addan ba, ya ce babu ƙarya ne. Kawai ya ga ya faɗa musu kirikiri kun zo ku ɗiban mun arziki ne. Ya ce kuma wallahi sai dai in bai da rai, amma sai dai ya mutu, amma zai kare ƙasar shi. Ba zai taɓa zuba musu ido su zo su ta kashe mai mutane su ɗiban mai dukiya ba. Sai dai ba numfashin shi sannan su ɗibi wannan dukiyar. Shi kuma shugaban mu Tinubu ya amsa akan ya yadda akwai 'yan ta'addar. Ya yadda kuma ba zai iya yaƙar su ba shi. Shine kawai bambancin su. Shi wannan ya amsa musu akan cewa ya yadda yana da 'yan ta'adda kuma sun gallabi mutane. Shi kuma wannan ya ce bai yadda ba ma akwai kwata-kwata tunda ya san ƙarya suke yi. Ya fito ya nuna duniya dukiyar shi suke so su ɗiba. Shine kawai. Amma duk wani magana ana kashe Kirista ƙarya suke. In ma an kashe Kiristan su suka sa a kashe sun don su samu hanyar da za su shiga. Kamar yadda dai suka ɗura wa Nicolas Maduro 'yan ƙwaya a cikin ƙasar. Da sunan wai 'yan ƙwaya na damun su. To ƙasar su ce? Wannan mutanen sun wuce da kuke tunani. Wallahi tallahi Kiristoci ku tashi daga wannan baccin. Ku tashi ku farka, ƙarya suke yi wallahi, su suka kawo masu kashe kun. Ku tashi ku yaƙi 'yan ta'addar, a haɗa ƙarfi da ƙarfe a yaƙi 'yan ta'addar mu gani, sai kuma su ce me? Mu ma ai sun ishe mu 'yan ta'addar ko? To mu yaƙe su mana. In sojan ƙasa ba zai iya ba, farar hula su yi mana. Bare ma wani sojan ƙasa ne za a ce ba zai iya yaƙan wani ɗan ta'adda da ke cikin ƙasar shi ba. An hana sojan kayan aiki, in an fitar da kuɗin tsaron sai a kashe, a cinye shekara da shekaru. Tun lokacin Jonathan haka ake yi. A fitar da kuɗin shekara, a yi budget da komai na 'yan ta'adda. Za a yaƙi 'yan ta'adda harkar tsaro, a rabe kuɗin. Saboda me? Saboda a ba su sararin da za su ta kashe mutane 'yan ta'addan don abin ya gagari kowa. Gwamnoni ba ruwansu, sanatoci ba ruwansu, 'yan majalisu ba ruwansu, malamai ba ruwansu, kowa ya zuba ido saboda shi yana bacci a cikin AC ko a cikin fanka. Kai kuma da kuke garuruwan nan ku ne a cikin damuwa. Gashi nan yanzu abu ya fara an fara danno jihar Kano inda babu duka sai an game shi. La yarfa asiri.